Jamila. Ya garin? Ya na wallahi. Ya zo haka. Wace ce? Yar Dubai. Kam. Wallahi dan ma Jamila na ji ba neman ki. Allah? Wallahi tallahi. Kin ga wannan yar Dubai nan? Wallahi ba Dubai ba, ko America ce ita. Wallahi ba ƙwarake take yi ba. Me ke faruwa? Ƙwaron mu na fa kake ce. Wallahi wannan na zo wutowa gidansu saurayinki. Na ga tashi gidansu da kake. Take kora mata bayani, take ce mata aike tsohon mai ya ce aure ta 12 don mun jika aure kin cinye shi. Wannan ma shine na 13. Take ta mata labari. A gaba na tabbata garin. Ka tabbatar haka? Na tabbata. To bari in ji wasu yana ci uban. Yau amma dan Allah kake cinye na ga miki. Kin san gare amana. Yawa to shi da. Kake cinye ga miki dan Allah. Ba matsala. Yau komai da ku yi da Allah ka cinye ga mata. Ba matsala. Ai da baki. Ya garin? Ya gida. Ina zuwa ne haka? Wallahi ce kudin kawata. Kawaki? Wace? Jamila ma. Jamila? To, me faru? wallahi dama ai da bai naji mana fangaki. Kai? Wallahi tallahi. Kin ga wannan kawata ki? Jamila ko? Wallahi ba munafika kake ci. Jamila? Wallahi ba kawai take yi ba. In dai munafici ne, in dai munafici ki ne. Wannan na zo wucewa gidan su tsohon mijinki. An ga miki, ina shawara na ta sai gidan take bada labari. Ai tsohon mijin nake da ya mutu, kije kashe shi. Kai? Wai ya duka yana jin ruwa, sai ka tura shi ciki. Jamila tawa? Ita fa gaba ido na take wannan magana. To ba ta gidan su zanje wallahi inda take yana ne mutu sai na ci uba. Hada Allah. Ba zan fara. Yau da Allah kake kan yau da Allah. Yau ni kidan yake amana ce. Yau na gode. Allah ka ce na bari fa. Ka Allah rayuwa. Ma gurin ki zan je na ji abin da kika faɗa Ni ma da munafuka. ma neman nake yi munafuka. Munafuka ai ni ma da ma gurin ki zan je ni ma fito wannan da kika ga nayi. Wai kin je kina yawo da ni kina cewa wai ni na kashi mijina ni nayi me duka kina yadawa a cikin garin nan to Allah ya tona miki asiri. Munafuka. To ni ma abin da kika je kina faɗa mu mutane kina cewa aure na 12 na 13 ma ni zan kashe mijina da kaina to ya dawo kunne na. Ƙarya yake munafuka kawai dama dai. Ashe zama ba amana. Lafiya me yake faruwa ka? Wai Allah. Me faru? Wannan munafukar ce wai. Wannan matar munafuka ce. Wai ta ji wai tana fara mutane magana. Me yake faruwa? Wai haka kawai din tare na mu wai ta je wai tana bi layi tana faɗan wai ni cewa wai ni na kashi mijina ni nayi me tana ta yada ni din tsabar wanda kunne ne munafuka. To me yasa ta je gidan surkai na tana cewa aure na 12 yanzu na 13 din da ma zan kashe. Kewa ga maki. Ni magajin madagwal ya ga. Magajin madagwal? Kewa ga maki. Ni ba magajin madagwal ne. La ilaha illallah. Ba ku san magajin madagwal ba duk zaman da ake dawa nan? To ai magajin madagwal mugun munafiki ne da kuke ganin shi. To bari in gaya maki wani abin da baki sani ba. Magajin madagwal akwai kishin mamarsu a gida. Da ya sa ta a gaba sai da ya sa wawansu ya sake ta saboda munafunci. Kuna can kuna abu ne ba mu sani ba. Kuna abu zai zo ya hada ku. Yanzu kun san menene? Na san inda za a sa magajin madagwal. Kawai je ka nuna mana. Kawai bari mu je. Kun gan shi nan. To munafiki ga mun dogo. Mun na bakku da shi sai ku karata da shi can. Gaya mun abin da kace a kai ne da wancan ta gaya mana. munafiki ne ta yaya ka manta ni kake gaya ka manta